kai ta kan da'awa mizana wa sha'awa Allah dake baiwa ya bani wata baiwa na kasa godewa ya ya zan cire dawa tun sai zuwa goge safurtawa wannan da yayi shi shi zan ƙara rokawa ya tayin salatin nan ba fari da karewa dadin du'a'i na shi Allah yake hange يا سيد الكريم
إلهي أول بلا سني فرقم هلتاك كرشينا منزني هداشي يزو فرقو دازو ورسو أمبوجي يا عالم الغيب كي الله ينونا وا قرآن إلا من ارتبط جيزي Do in the United States.
mutiya da biro na baki sai ta mabe saba in ba da mama ta da baba na bazasi ba balle kashin kaina ya Muhammadu Shafi'i kai ne muradi na zuci tana bugun baki in ganka ya manzan shi nake dauki hidimar ka guna ta kere dukkanin aiki sa al'amin in zan khadimin ka shabi ce nayi shine biyayyar ka alai sauban safa shin mun bari biye Rasulullah.